Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so mu magana kan kanina abokin aiki na kamar yadda na yi alƙawari akan magana Adam A. Zango. Hakikanin gaskiya akwai wasu mutane da Adam A. Zango ya lissafa sunansu, ya ba su mota, ya ba wa na kaza, yawa na kaza, yawa na kaza, yawa na kaza a media, wanda yake cewa da bai yi ba, kuma baya ɗaukar hoto idan ya bayar. To da wanda ya faɗa ya ɗauka ya ba da hoto, da yanzu Adam A. Zango duk tafiya ta zama ɗaya yanzu. Menene wancan na ɗaukar hoton? Faɗa ne a media. Yanzu kuma me aka yi? Faɗa ne a media. Duk ya zama abu da yake nan. Wanda ya bayar a can ya ɗau hoto, da yanzu wanda ya zo na ba da babura kaza, na ba da kaza, na yi kaza, duk faɗa ne a media. An yi kan ne magana akan Adamu, ba zan iya ba, zuciyata ba za ta iya ba. Ina yi, ba zan faɗi sharri a kansa ba, kuma ba zan faɗi kurakuransa ba, amma zan faɗi wasu abubuwa yadda za a yi mutane su fahimta, su yi mana adalci. Kawai adalcin nake da bukata na mutane. Hakikanin gaskiya ba mu taɓa son wani mutum a masana'antar fim kamar Adamu ba. Ban mu taɓa ba. Sannan na daɗa faɗa, shi ya sani ina faɗa a gaban kowa na faɗi. Akwai wasu jarumai guda biyu a masana'antar fim, Ali Nuhu, Adam A. Zango. Ali Nuhu duk wanda yake ƙarƙashinsa ya damu da shi, shi ma ya damu da shi. Babanka zai mutu ya je ma gaisuwa, babanka za ta mutu ya je ma gaisuwa, ba ka da lafiya ya kira ka ya tambayi lafiyarka. Idan za ka yi fim, Ali Nuhu zai maka sin, zai maka rol, zai taimake ka a gurin aikinsa. Idan ka kira shi a waya zai daga waya ka, kowaye zai saurare ka, har ya dinga ma dan biki baka kira shi ba. Ali Nuhu. Shi kuma kaninsa Adam A. Zango, ba lalle ka kira shi a waya ya daga ba, ba lalle babanka ya mutu ya zo maka gaisuwa ba, ba lalle babanka ta mutu ya zo maka gaisuwa ba, amma shi ana arziki da shi. Lokacin da na san Adamu, akwai lokacin da aka kira shi aka ce wai yana hasada. Na karyata, saboda shi abokin arziki ne, ba abokin hasada ba ne, ba mahasadi ba ne, shi ba mahasadi ba ne. Amma da aka faɗa min yana yi, ban yadda ba. Arziki ake yi da shi. Adamu zo kawo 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 a hada, yana da kayan aikin fim, yana da light, yana da kyamara, yana da waye, yana da gidansa, yana da yan uwansa, yana da kayan aikinsa. Kawo kuɗin da mutane za su ci abinci, a zo a haɗu a ci abinci, a yi ma fim, a yi ma talla, a tallata shi, a ɗauka a bawa falale je ya siyar. An samu miliyan 2, ƙwandala ba zai ɗauka ba, ƙwandala ba zai ɗauka ba, ya dawo maka da kuɗinka. Daga nan ka samu jari, kai ma ka zama mutum a cikin gurin. Ka gane cewa shi arziki ake yi da shi, amma kuskuren shi ne da ike tunanin shi ya allanta kansa. Har mutane suke kallon cewa wai a'a, waɗanda suke taruwa a gindinsa, ko waɗanda suke zaune a gindinsa, ko waɗanda suke mu'amala da shi, in babu shi ba za su rayu ba, in babu shi ba za su ci abinci ba, in babu shi. Allah ne ya kawo da Garba da Ibrahim da Salisu da Aminu da Habu, duk Allah ne ya haɗa ku guri guda, kowanne da irin arzikinsa, kuma kowanne da irin baiwar da Allah yi masa ta da za a ci abinci a jikinsa. To shin sai kuka haɗu, sai Allah ya saka muku albarka a ciki, sai kake tunanin duk wannan abin wayanka ne, sai Allah ya bakka da wayanka, saboda kowa da arzikinsa. Na kasance muna shan ruwa a ƙofar gidana ni da mutane, amma wannan azumin ba ni da kuɗi, ba ni da kuɗi sosai, ba ni da abin da zan iya ba mutane, amma sai da Allah yi min abin, har aka gama azumin muna sha, har aka gama azumin. Wallahi na ce maka ta ina kuɗin suka zo ban sani ba, amma saboda Allah ya abincin wa'annan abincin na mutanen, Allah ya san cewa a guri na ike, shine ike bani, ni kuma in zo in ba su. To haka na san Adamu. Daga lokacin da hankali na ita shi, duk wayannan mutanen da ake zagi ake faɗan magana a kansu, Adamu ne ya shiga social media ice baya da bukata, baya son ganin kowa a kusa da shi, baya bukatar mu, baya bukatar ganin kowa, ba mu da rana a gurinsa.
ana magana cewa ba a tarewa Adamu. Ni ka isa ka kalli ido na ka ce ba na tarewa Adamu fada? Mutum nawa na sumar akan Adamu, mutum nawa na daka akan Adamu, mutum nawa na sara akan Adamu, mutum nawa a kulle na akan Adamu. Ban taba son wani mutum irin yadda na so Adamu ba. Babana bai taba son wani mutum yadda ya so Adamu ba a jarumai, haka mahaifiyata. Amma Adamu bai zo ya gaishe ya yi min gaisuwar mutuwar babana ba. Adamu bai zo ya yi min gaisuwar mutuwar babata ba. Bai zo ya ce yaya hakurin hajiya ba. Har kobar gida wace irin rayuwa ce ba mu yi a cikin gidanmu ba. To ka gane cewa mu muna son sa har gobe. Har gobe ba na kallon wani mutum jarumi wanda ya iya fim, ba na kallon wani mutum da ike yin fim nake ganin kamar gaske kamar Adamu. Tunani har gobe in zan yi tunani in yi rubutu babu wanda nake kallo sai dan ce dama irin Adamu. Tahir a kansa za ka iya batawa da kowa akan Adamu. Falal a kansa za ka iya batawa da kowa akan Adamu. Baban Cinedu za ka iya batawa da shi akan kowa akan Adamu. Ballantana ni da ake kallo na kamar mahaukaci. To ba daidai bane Adamu ya zo ya dinga fitowa yana cewa ba a tare masa fada, ba a yi masa kaza, ba a yi masa kaza, ba a yi masa kaza. Maganar matsalar gida ni ba zan toba magana kan matsalar gidansa ba. Uwar gidansa matarsa ta biyu ta faɗi magana da ta mun daɗi. Mun santa, mun san wacece ita, mun san daga inda ta fito, mun san mecece ita a rayuwa. Ta fito ta faɗa a social media da na gani sai da na saka mata da alkhairi. Allah ya saka mata da alheri. Allah ya saka mata da alheri. Mun san komai, amma babu wani magana da zan zo in tofa akan personal matsalarsa ta gidansa. Amma Adamu shi ya saki abokanansa, shi ne ike kallon kamar za su yi arziki, dole sai da shi za su yi arziki. Sai Allah da kansa sai ya ce baya bukata, sai suka tafi sai kowa ya arziki, kowa sai Allah ya ruba masa asiri a cikinsu, kowa sai da Allah ya ruba masa asiri a cikinsu. To ba wani ba shi ne iko da abokanansa, shi ne da kansa, kuma har gobe abokanansa suna son sa, har gobe ba su wani mutum da suke so kamar sa. Wannan shi ne magana ta dan Allah, wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma a rayuwa ta duniya ina daɗa gayawa a masana'antar fim ɗin akwai mutane da yawa babu iyalinsu akan social media, babu iyalinsu akan TikTok, babu iyalinsu akan Instagram, babu wasu ma wani babu a taɓa sanin kalan matarsa ba. Idan ya saki matarsa waye zai sani? Idan yana tare da ita waye zai sani? Za ka zo kana tallan iyalinka kuma ka zo ka ce a'a kai kaza, yau in kai aure ka ce wannan ya aljanna ce, goban kai aure ka ce wannan ya wuta ce, jiban kai aure ka ce wannan kaza. Ya za ka zauna lafiya a social media? Rayuwarka take ya za ka zauna lafiya? An gaya mana kishinka, an gaya mana sanka. Na rantse da sarkin da ya halicci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa jarumin da nake so irin Adam ya zango ba. Sansa kamar ina jin sa kamar kanina, amma ya zan yi da shi? Ya ce baya bukata ta, baya so na, baya zan rayuwa da ni, ya canja, ya zan yi? To magana ana wai in yi shiru, na ce sai na faɗa. Ina faɗi gaskiya, ba daidai bane abin da ake wa abokanansa, ba adalci bane. Wayancan yaransa da suke ta maganganu za su yi wannan, ba na ganin laifinsu. Yau duk abin da Sabzon zai faɗa kan Adamu na jin daɗi, ka gane, saboda mai sauri yaransa ne, wani ma yaransa ne, duk yaran sun makeup wazuwaye, duk wanda ya fito sun zi zango, duk wanda ya fito ina jin daɗi, saboda mai ka tare mai gidanka daidai ne. Amma a abokanai, idan Adamu yana so a gyara sai ya nemi abokanansa, sai su haɗu, sai su zauna, sai su gyara, sai a gyara matsalar. Zai gani in komai ba zai koma yadda yake da ba. Ai tuna ƙaunarsa, ba magana gori ba ne, na yi maka mota, na yi maka waye, na yi maka waye, na yi maka waye. A rayuwa ta duniya kowa jaki ne a cikinmu. Ka duba mafiya, kamar jaki yake yana aiki. In kana magana kamar wani allan ta ka yake yi. Ka duba falalin sai yadda ka ga dama, ka duba tayar din sai yadda ka ga dama. Baba kamar ya ma bi sanka da kowa. Magana ta dan Allah, ka koma ka gyara matsalarka tsakaninka da abokananka, ka daidaita, ka kirawo su gaya maka matsalarka su ku daidaita, kawai shine. Amma magana muna ana zagin wani, kayowa na kaza, kayowa na, yanzu gashi ka zo ka faɗa me bambancin ka da wanda ya ɗau hoton ya bayyana a kasa. Wannan shine magana da zan faɗa. Kuma kamar yadda na faɗa, idan dan fim ne kai ga dama za ka iya bani amsa, zan baka daidai da abin da kake so ka faɗa. Idan kuma kai na waje ne daman ko saura da ka bazan ba, saboda baka sani ba. Na gaya muku cewa inda akwai wani guri da ake faɗe iya yan fim ne kawai za su ji, to da can zan tafin je yi. Ka gane, tunda a nan gurin ne ake tura sakonni, shi sa ni ma na tura nan.
na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.